Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da waraka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel, cikin wannan tasha mai albarka. To a yau ma dai na kawo muku fim mai suna Sadaukai. Fim din na gaskiya yana da kyau. Yan uwa da Allah in yau ne farkon zuwanka wannan tasha, yan uwa ka taimaka ka danna mu subscriber, ka yi like din wannan video. Insha Allah a wannan tasha za mu ringa kawo muku fina-finai masu kyau, masu ƙayatarwa, amma hakan ba zai samu ba sai da taimakonku. A kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, kuma wani lokaci ina sa security a kowane bidiyo. To kaga idan baka tsaya ka kalli bidiyo din ba lallai bane ka samu security. Da zaran ka shiga ka danna kan description zai nuna maka link din bidiyo din, zai kai ka inda za ka kalli bidiyo. Kaga wani lokaci ina sa security, amma da Allah ka tsaya ka kalli bidiyo din na har ƙarshe, saboda bana so ma bidiyon yayi nisa, bana so ma ya wuce minti 2 ko minti 3, saboda ƙorafe-ƙorafen jama'a kan cewa bidiyon yana yin nisa. Dan uwa in ba haka din ba ta yanda za a ce mu ma mun dan samu wani abu. So na gode, Allah bar mu tare.